Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina wani ina bana. Ai, ina bana. Lafiya lau. To, me yake tafa da kai? Na ji an ce an yashe ka. Waye ya cuce ka ne? Wallahi gaba ɗaya yadda ka gani na Madina ta yashe ni. Ban ni da komai. Bazuka kai me za ka ce game da wannan lamari? Duk dai abin da ya sa ya dan kwamba kuka wannan masifar ta kai masifa. Ya zai da kaifa me za ka ce game da wannan al'amari? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Ayuba ka cancanci a jajanta maka. Yanzu me fatan ka ga Madina? Allah ya wulakanta Madina. Gudidi fa. Ubangiji Allah ka ƙara ramar da gudidi. Abin da za a yi ya dan kwambo za a tattara mutanen gari domin su taimaka ma a baka kuɗi kawai yanzu a ma taransifa. Ne ba? Ka iya min. Iya? Turkashi. To sabida me naga dan uwanku ne fa. Dole kar a tura mi wanda. Kai ma ina. Tashi ka ba mutane wuri. In fita? Da Allah tashi. Me ya kawo wannan? Inda dai kun cuce ni. Kun haɗa baki kun munafince ni.